Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka Sharifawatech. Ga wanda wannan ne zuwansa na farko, ya danna mana subscribe, sannan ya danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da shi sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kamar yadda kuke gani yau insha Allah za mu koya yadda ake business ɗin data kenan. Ma'ana yadda za ka dinga tura wa mutane data kana samun riba. Za ku ga wasu suna yin advert, suna yin bana, suna cewa suna sai data 100 kaza da price da sauransu. To yanzu za mu koya muku yadda ake. In ka shiga Play Store akwai application mai suna ClickFay, sai ka danna ka rubuta sunansa kenan. In ka rubuta sunansa gashi nan zai fito, gashi nan ClickFay, sai ka yi clicking a kansa. So idan ka yi clicking zai kawo ka nan, wannan to shine application mai suna ClickFay wanda ake amfani da shi wajen siyar da data, wajen ma'ana siyarwa da mutane data. Za ka same ta akan price mai sauki, kai kuma in ka tashi sai ka dora naka, sai ka dinga sayar da mutane, ka samu sana'a na dan kashi ba kenan. Kuma ana samun datar akan price mai sauki ne akan shi wannan application. To kamar yadda kuke gani zai kawo ka nan, sai ka danna sign up din nan, sai ka danna details, ka sa details ɗinka, ka sa su email ɗinka da sauransu. Bayan ka gama gashi nan wannan ya register. So wannan shine yadda ake register da shi wannan application mai suna ClickFay, sai kuma yadda ake amfani da shi. After mutum ya gama registration kenan, ya register, zai bude masa kamar haka. So ga wanda yake da bukata zai register, za mu ajiye muku link a description da kuma referral code a description, sannan kuma za mu ajiye muku a telegram ɗinmu wanda za ku iya zuwa ku duba domin ku yi register. So kamar da kuke gani wannan shine interface na wannan shi application mai suna ClickFay. Gashin za ku ga za mu ɗauki batun wanda suke da muhimmanci sai mu yi bayani a kai ɗaya bayan ɗaya. Yanzu misali kamar da kuke gani nan gurin shine wallet ɗinka, ma'ana inda in kai deposition ɗin kuɗi za ka gansa a nan gurin shine wallet ɗinka. Nan ga number wayarka, nan ga sunanka nan, sai kuma nan gurin wannan shine copy link, ma'ana idan za ka invite ɗin wani ya register, in kai ka danna a nan gashi nan copy link, shine za ka kwafa ka tura masa link wanda zai register, wanda mun ce muku za mu sa muku a telegram, sannan kuma za mu ajiye muku a description da referral code da link, sannan kuma za mu sama a status ga wanda yake da bukata zai iya zuwa ya dauka domin shi ma register. So yanzu za mu bi waɗannan buttons ɗin ɗaya bayan ɗaya mai muku bayani. Kamar da kuke gani wannan shine button na farko, gashi nan an sa balance code, ma'ana waɗannan kamfanonuwa na layi ko na waya wajen guda akwai MTN, akwai Glo, akwai Etisalat da Airtel. Kowanne idan ka danna akan wannan balance code din zaka ga yanayin yadda zaka duba balance ko kuma data. Yanzu misali idan muka danna akan gashi nan balance code kamar da kuke gani, misali haka gashi nan ya kawo mu balance checking code. To kowanne ga yadda ake duba, nan ga na MTN nan, ga na Airtel nan da data, da kuma wato ainihin Glo, da kuma da data, da kuma ainihin recharge balance gashi nan, ga na 9 mobile nan, ga na Glo nan, ga na Airtel nan, sannan kuma ga na MTN nan. To wannan shine abinda balance code take nufi. Sai mu koma home baya kenan, gashi kuma nan an sa mai wannan found wallet via auto agent. Wannan ba abu ne wanda za mu tsaya mu bayani akai ba, wayannan su ne main wayanda mutum zai amfani da su. Yanzu sai mu tsallake wannan, sai mu koma found wallet via modify. To sai mu clicking akai shi ma mu muku bayani. So misali yanzu wannan idan ka danna zai kawo ka kamar nan gurin. Idan kana so ka yi deposition ɗin kuɗi a cikin wallet ɗinka, misali kamar nan kenan, kana so ka sa kuɗi a nan gurin a cikin wallet ɗinka, to shine za ka yi amfani da wannan wallet via modify, sai ka yi clicking kamar da kuke gani gashi. Wannan shine wato ainihin number account ɗinka. In ka buɗe wannan application ɗin za su baka account number wanda gashi nan na bank, Wema bank ne, sannan kuma ga account number nan, gashi nan account number, sannan mutum ka bashi account number zai sama kuɗi, gashi nan zaka ga account name, gashi nan DN ClickFay, ga kuma suna nan. Amma shi zai ga wannan DN ClickFay din, abin da zai gani kenan, sai ya turo maka kuɗi, sai kai kuma ka mai recharging idan yana so. Wannan dama ce wacce mutum zai iya amfani da shi ya yi sana'a wajen sa mutane data da kuma yi musu recharging na wato ainihin layukan wayoyi.
sai kuma abu na gaba afun biya a wallet biya ATM, ma'ana idan kana so ka yi amfani da ATM ɗinka domin ka sa kuɗi, wannan kenan. So amma wasu za ka ga ba sa iya yin amfani da ATM ɗinsu, dalili kuwa suna tsoro wajen saka wannan code number ko kuma numbers na cikin ATM. So za ka ga wasu ba su iya ba, misali kamar su sa CVV da sauransu. So shi sa wannan kamfani ya fito da hanya guda biyu wacce za ka iya amfani da ta hanyar tura account number, gashi na mun yi bayani a baya. Wannan kuma shine na hanyar ATM. Misali yanzu in ka saka 500 za ka yi funding ɗin 500 misali, sai ka yi, amma gashi nan za ka ga charges ɗin da za a maka 7.49 shine charges ɗin da za a maka. Misali in kai clicking zai processing kamar haka, idan ya gama processing zai nuna maka inda za ka saka wato card number ka da sauran details ɗinka, kamar yadda kuke gani gashi nan za ka sa card number da valid wannan expiry date za a ce kenan, da kuma CVV gashi nan. So sai ka danna sai ka yi payment. To amma wasu za ka ga za su ce su ba za su yi amfani da ATM ɗinsu ba ko suna tsoro da sauransu. So shi yasa aka fito da tsarin wato ainihin shi wancan na wato ɗaukar account number ka tura mutum kawai ya turo maka kuɗi, wannan shi zai fi kwanciyar hankali da sauransu. To yanzu muka koma za ku ga duk mun yi bayanin abin da ya shafi nan gaba ɗaya, wanda shine almuhim. sai kuma wato abu na gaba wato gashi nan ba za mu tsallake wannan, shine wanda za mu yi bidiyo a kai dama, shine almuhim wajen siyan data da kuma airtime recharge. Yanzu ba za mu dawo nan muku bayanin cable TV payment da kuma electricity payment, ma'ana idan za ka yi irin payment na su Go TV da su DSTV, shi ma za ka iya amfani da gashi nan cable TV payment. in kai clicking za ka iya wato ainihin recharging ɗin DSTV ka da kuma Go TV da kuma StarTime da sauransu. In ka koma baya kuma ga ɓangaren electricity payment, shi ma in kai clicking shi ma gashi nan ga su Ketco nan, Jetco da sauransu, PHD ne da sauransu, duk hanyoyi ne na biyan kuɗin wuta, shi ma za ka iya yi ka biya kuɗin wuta. So amma mu abin da ya kawo mu, za mu fi mai da hankali ne akan abin da ya shafi siyan data da kuma recharge a card. So yanzu ba za mu je kai tsaye wajen siyan data kamar da kuke gani, tunda mu yanzu muna da kuɗi a cikin wannan wallet ɗin gashi nan 946. To yanzu sai mu clicking akan data purchase kamar da kuke gani, sai mu clicking kamar haka. So mutum yana da damar da sai data ta kowane kamfanin layi, misali ga MTN nan, ga Glo nan, ga Airtel nan da kuma Nine Mobile, amma za mu ɗauki MTN mu bada misali da shi. Misali in kai clicking akan MTN zai kawo ka nan ga price ɗin kowace wato ainihin data plan nan, gashi nan na farko 500 MB, 1 gig, 2 gig, 3 gig, 5 gig, 500 MB da sauransu duk gashi nan. So wannan shine tsarin plan na wato ainihin siyan data. Sai ka zaɓi wanda kake so, misali yanzu mu ɗauki 3 gig gashi nan, sai mu ɗauki 3 gig sai mu clicking akai misali. So sai ka sa a nan gurin zaka saka number wanda zaka wato ainihin tura wannan 3 gig din, sannan kuma dama already ka yi selecting din payment method gashi nan ka sa wallet, sai kuma ka sa password din da ka saka lokacin da kai register. So kana yin clicking shikenan wannan data za ta je masa. To wannan shine. Idan kuma biya ATM za ka yi, sai kai clicking a nan, za ka sa phone number ka ne da kuma sai ka payment. To amma dai wancan din ya fi sauki kuma mutane sun fi wato ainihin nutsuwa da shi. So sai aka iya tamar charge ma, shi ma misali sai kai clicking kana so, shi ma ka danna kamar haka gashi nan ga discount nan da aka yi MTN, Glo, Airtel da kuma wato ainihin Nine Mobile. So wannan dai shine dan takaitaccen bayani akan wannan application din na ClickPay. Kuma sannan na gaya muku zan ajiye muku link din wannan shi application din a description da kuma referral code domin mutum ya je ya register, sannan kuma ya dinga tura mutane data, ya dinga dan samun wani abin ko riba, sannan kuma shi ma zai iya yin amfani a karan kansa, tunda wannan za a iya cewa sauki ne ya samu. Kai ma za ka iya amfani da shi a karan kanka, ka dinga sa data da kanka, sannan kuma za ka iya yin business da shi, ka dinga tura mutane recharge card da kuma ka dinga tura musu data, kai ma kana samun dan wani tagomashin. So dai wannan shine. Sannan wanda bai gane wani abun ba zai iya mun tambaya, sai insha Allah sai a bashi amsa akan abin da bai gane ba. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.